Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. As you know, AJFX dealer trade. Yau insha Allah rabbi zan mana bayani akan yadda muka yi winning trade guda uku da muka bayar da su yau da safe Friday muka yi analysis muka sa su a BIP group muka ce wa 'yan BIP group su sai wannan kuɗaɗe za su yi daraja kuma za su samu riba. Alhamdulillah pair number one da muka yi trading ɗinta muka samu alheri ita ce wannan kuɗin. Gashi nan ana wurin GBP-AUD in ka kalli background ɗin kwamfutar ma za ga abin da aka rubuta GBP-AUD. So GBP-AUD mun yi selling ɗinsa a nan gurin mun samu profit mun shigo kasuwa tun daga wajen nan alhamdulillah mun yi making ɗin abin da muke so mu samu kasuwa ta ba mu profit so gashi we are on profit. Wannan shine trade number one da muka yi ba da signal ɗin shi yau da safe a BIP group. Sai trade number two after GBP-AUD muna da Euro AUD. Euro AUD, yes ga Euro AUD na. Euro AUD ma mun bayar da shi mun ce shi ma possible sell a BIP group kuma alhamdulillah ga shi Euro AUD at AJFX dealer trade. Euro AUD shi ma is on profit. Ga shi ne is on profit yana biya so da haka congratulations guys wannan ma ya biya mu congratulations muna ciki kuma muna making har yanzu. To well done guys. Next trade sai muka ba da AUD USD a VIP group shi ma trade uku muka bayar duk muka yi against ɗin pairs ɗin da suke jikin AUD. Gaba ɗaya sporting Australian dollar muka yi to kuma Australian dollar tango ta ba mu riba a yadda muke bukata. So bara na nuna mana Australian dollar AUD USD where is Australian dollar ga ta nan Australian dollar ita muka yi supporting yau a kasuwa alhamdulillah kun ga anan kuma buying muka yi mun ce Australian dollar za ta yi daraja so da gashi kuma alhamdulillah ta yi daraja a nan ta ba mu profit sosai so thank God Allah mun gode thank you guys well done guys as AJFX dealer trade kullum ina ba wa traders shawara su koyi trading su zo su shigo team ɗin AJFX a dinga making ɗin kuɗi da su. So ya kamata mutane su san me suke yi su dawo su sa ido su kalli me forex trading a zo a gudu tare a tsira tare. That's me AJFX dealer trade. Well done guys well done muna expecting buying ɗin nan za a ci gaba da yi already muna ciki kuma muna ta making kuɗi to alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Well done guys for those who is following this channel. Well done guys bye bye. Birin bar mu haka kan na mu da kan na ishe mu da surutu a zo a join AJFX dealer trade a samu alheri. Well done guys. Bye.